kashin malamar su sun ga ku danna alamar ruwa domin sai ku san ba ma shirye-shirye ya kallo a duk lokacin da muka sake su. Kai, in muka je shagon nan, ni zan sura kaya. Sai kai dan tsaya a bayana. Haji ba, in muka je zan lallaba mai wayo. Sai dan jaja, ka gane ba, in muka je sai a dan bari in da sabon nan dan more shi man dan cuce shi kadan. Ai kai fara ka yaba to ka bari ni. Za a kama ka ranar ma kama ka shago ka ce ka bar ni ka bar ni ruwan abun nan ba wai ba za ka iya bane. Ni zan yi ni ka bari. Ka bar ni zan yi harka. Ni ka bari. Ni na ka bari za a rike ka. To shikenan na bar ka amma ya kare ka ba. Musa, ka ji hankalin shi ai. Ka ji hankalin shi. Salamu alaikum. Shago. Na wani. Ya ka ji lafiya. Lafiya gida. Ya akwai antibacteria ne? Ya akwai pickup. Akwai piscom ne? Akwai boot. Boot kuma. An yi magani kuka zo siya kuwa. Mana. A biye ne aka kama muka zo siya. Yau ba. Ya magani. Kake dauka ne? A ba komai sani. Kai kuma ba. Kai kake bari ta san a ba. Me kake dauka? Kamar yanzu. A'a wallahi ba komai. Kai. Abu na ka dauka? Kai likita mari ka yayi likita in yi mari kurman cewa ake yi. Sauran kai.